Allah gaggauta kawo mana da wannan matsala. Abu na farko da ya zama wajibi kowa ya dinga yi, akwai dafa'i a kanka, akwai dafa'i ga kowa da kowa da zaka iya yi. Na farko kasanmu mu dinga karanta laƙar ja'akun kafa tara kullun da safe da yamma. Kafa tara kowa ya dinga karantawa, in masallaci ne a faɗa a yi. Abinda za a cika na goma da shi shine suratul ikhlas qul huwallahu daya, ita kuma ba numfashi. Da niyyar Allah ka tunkuɗe mana wannan bala'in da muke ciki a ƙasar Najeriya. Sannan an sani kullum muna maganar a dinga karanta Allahumma kashif anna minal bala'i ma la yakshifuhu ghayruka, kafa 21 ko duk sallah ko da safe da yamma a dinga yi. Allahumma kashif anna minal bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. Wanda ya ji wannan sako ya sanar da wanda bai ji ba. A duk duniya inna mumini yake bai da makami sai addu'a, duk wani surutu ba zai kai mu ba. Sannan mutum tunda fita ta zama dole, kuma gashi fitar wani fita zai ba zai dawo ba saboda ana ta'addanci ana karkashe mutane, to ya kamata ya waje wa gare mu mu rike abin da muka kama muka samu daga magabata daga athar na sirrorin alqur'ani. Idan mutum zai bar gidansa wannan dafa'i ne khasi, sai mutum ya dinga karanta ayatul kursi idan ya fito daga kofar gida. In mutum ya fito kofar gidansa kafin ya tafi inda zai tafi, to ya tsaya ya karanta ayatul kursi. Ko da mutum gidansa mai gate da mota ne ya shiga, mota ne ya mance, in ya fito bakin gate ya tsaya cikin mota ya karanta ayatul kursi ya tafi. Wannan da albarka annabi, inna duk mutum zai tafi sai Allah ya dawo da shi gidansa. A rike wannan, a rike wannan ƴan uwa, tunda dai tsaro na Allah ne. Allah ya bamu dacewa. Kuma innal ladzi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad, wannan mutum zai karanta ta kafa uku kafin ya fita daga gida, shi ma duk bala'i inna zai juya duka sai Allah ya dawo da shi gida. Saboda haka mu koma ga Allah, kuma mu yawaita istighfari da salati ga annabin mu, yawaita ambatan Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsare mu, ka tsare kasar mu, Allah ka kawar da mushkiloli, Allah ka zo mana da alkhairu duka, kuma Allah ka gyara shugabannin mu, ka taimaka musu, ka kuma ba su hanyoyi da hikimomin da za su bi su yi a gani. Domin komai kokarin mutum in bai abin da aka gani ba wajen mutane bai yi ba, Allah shine ya san baɗini, amma mu zahirin muka sani, amma ba za mu ji ana kisa.